babu salatul idaini, babun da zai magana akan sallolin idi guda biyu. Musulunci addini ne da yake barin mutane su sarara. Yana daga cikin abubuwan da aka shar'anta saboda mutane su samu sarari, shar'anta idi. Me idi ne? Ai biki ne. Shi kuma a cikin biki akwai sararawa. Shi yasa zaka ga wasu abubuwan da aka hana in ba biki bane, in biki ya zo sai a daga kafa, sai a ce an ba da dama a yi abubuwa da yawa. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi, amma idan lokacin idi ne ya zo sai manzon Allah ya ce ku bari a yi. liya'lamu anna fi dinina fusha, dan san cewa mu fa addinin mu akwai sararawa, akwai sakewa. Dan haga irin kaɗe-kaɗe da bige-bige da ake yi a lokacin idodi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada dama, amma in ba lokacin idin bane manzo Allah baya bari. To addinin musulunci saboda a samu sararawa, a samu biki, aka shar'anta idi wanda suke maimaituwa sau ɗaya a shekara guda biyu, Eidul Adha da kuma Eidul Fitr. Idin babbar sallah da idin karamar sallah, idin sallar azumi da idin sallar layya. Sannan aka sanya idi guda ɗaya wanda yake zuwa duk sati, shine aljumu'a, ranar juma'a. Kaga juma'a ita duk sati ne tana juyowa, su kuma wancan daga shekara sai shekara. Malaman musulunci suka ce waɗannan idi guda uku su ne aka sani a musulunci. Duk wanda ba shi ba to kirkirarren idi ne. Komin yawan mutanen da suka taru suke yi, sunansa kirkirarre. Kamar me? Kamar Eidul Maulid ko al-ihtifal bil Maulidin Nabawi. Kaga wani idi ne da aka kirkire shi ma shekara-shekara, ko da shi ba shekara ba ake yi ba, ba sai shekara-shekara, wai kullun ne ko? Zika ya zama ba shekara-shekara ba, ya zama kullun. Tashar Sunna TV.